mace zana rayu na rantse dole in fada. Ni dai sai da mace zana rayu na rantse dole in fada. Soyayyar ku ce ta kama ni 'yan mata ku a dangane. A ce na bar kuni ba zan iya ba ko za a ban miliyan 100. Da zarar na yi awa guda ban ga mace ba sai in ji ni ina jiri. Hakan ne ma ya sa na su matan binni har 'yan wajen gari. Ni dai sai da mace zana rayu na rantse dole in faɗa. Zancen gaskiya nake yi ba na zance na san zuciya. Duk namijin da ba ya san mata wannan ba shi ba dariya. Domin ya nakasta ko da kuwa ba shi da ciwon jijiya. Ya Allah ka bani dama in so mace har cikin zuciya. Allah ya san ina son mata ba dan nayi badala bane, sai dai dan na ja hankalinsu su kaucewa ruɗin zamani. Domin zamanin nan yana rudar wasu matan ina gani, ƙarshe sai su je su kwaso cutar da ba magani. Ni dai sai da mace zana rayu na rantse dole in faɗa. Dole na so mace da gaske tun da jikina aka fitar da ita. Sannan ko zuwa duniya mata jiki na ina ta na fita. Mata ni ina son ku sosai, ku ne ma fa duniya ta. Duk namijin da baya girmama mata wallahi yayi wauta. Ni dai sai da mace zana rayu na rantse dole in faɗa. Yawancin duk samari suna son mace mai kyau da kyawun jiki, bare in ya kasance kina sa kaya masu matse jiki. Da ya zago gurin ki zai ce miki dan daure ki bashi kanki, ki kare martabar ki dan Allah kar ki sake ki cuci kanki. Iyaye na iyayen 'yan mata kuma kuna da laifi, ku daina rainuwa idan an kawo kayan diya na lefe. Samari duk suna so siyo aure da za a jan